mai zuwa masallaci akan kari zan rinka dana shi. In dai juma'a ce mutum yana son zuwa masallaci zai ke dana ku kaji mu ji tafa an zo yanzu abin da zamu da kai shikenan ku je gidan. Wallahi na ji daɗin a lafiya kalau muna lafiya ya himma ya mutari da Allah kin je ki ce ina gaishe shi madalla. Na'am kallo ina ji lafiya ki bayani ba gaskiya duk cikin ƙauyen nan ba ɗa namijin da zuciyata ta kwanta kuma hankali na ya kwanta yi min gaskiya face kai ina bala'in son ka amma to alhamdulillah na gode yarinya Allah ya miki albarka sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba shi komai na rayuwar duniya mutum in zai yi shi ya sa isa ikilasi kuma da kyakkyawar niyya magana ta Allah in zo in ce ina son ki kuma ba na son ki in zo in yaudare ki in bata miki lokaci in bata wa kaina lokaci in na ce ina son ki yanzu na yi ƙarya saboda ina da abubuwa a gabana na rayuwa kan ɗorawa kaina nauyi in jima da ɗawainiyar yara yanzu ba wai haihuwar 'ya'yan ba a'a tarbiyyantar da su shine aiki kar mu zo mu ta haihuwar 'ya'ya muna zubar da su uwa shanu yasa kika ga nakan takaita madalla a gaida manya na gode gaskiya ba lafiya ba kan dora kai na ƙarya kwarai kuwa abin da yasa kuka ga ina kwaɓaɓɓu ku daga kanku ku kalli duniya abin da yasa kuka ga ina kwaɓaɓɓu kar ku rika yadda da abu mutane suna zance kuna ji a haka yaro yake koya tsegumi ku girma ku rika koya tsegumi kar ku yadda da tsegumi Allah ka raba mu da tsegumi duk garin nan ba da koma ciki da haukansa na fi shi hauka ke ni wannan da kika ganni gogaggen dan iska ne ni duba nai salamat ba ma sallama Jafaru da harkar dan ba ni nan da kika gani na buge mutane sun fi 1000 kan ai mun duka ɗaya in su mun in yi ritaya da wuri sai ina dan iska ka dako na kai mu sarauta Jafaru dan iska ne kai gogagge ban sani ba ka tashi ka sa kanwata a lungu assalamu alaikum su ali ina zuwa yanda zan motar ma da mu dawo daga nan gida ki gaba ki kin san mahaukaci ne wani lokaci ka ce menene dawo guri ni da kaina ka dauko talaba sai ka dauki alawa ka bani ka siya min gyada da Hausa in samu mukin kan ni ne miki ciki wallahi kai ne mun arziki to kai ba ma ka ji wallahi sai ka bar garin nan ka san waye ni a fada to ni ne sarkin gida duk wani kwaramiya da ake a garin nan mu muke daura idan ka ji an wa mutum sata ko an yi waye an ce ba a gani ba to gani ya ta wallahi sai an ji min haƙi na kai musu wallahi sai za a bi miki hakin ki ni kuma Allah Allah mai kowa mai komai Allah shine shahidina shine zai kare ni kuma sannan kuma bayan haka zan iya kokari na nema an bukadin abina wallahi alqudrati sai mun je asibitin birni an yi mana testing sai mun je asibitin birni ni da ke an mana testing kuma idan na gano cewa ni kuma ni nake da hujja ko sai dai alkali ya raba mu da ke daga nan har majalisa makawuya ta raba mu da kai mu ne binni yan iska kai ba fa ka dinga ma tun daga Lagos din ka taho ka baro Lagos ka gangaro har Jos in aka tare ka aka yi maka fashi da sani mu ne binni da kake ji da za ka yi fashin da ake dan iska ne ni cikakke aka dauko na kai mun rawani sai ka dawo mu ne binni ya kuwa jama'a wallahi shi iso duk mutumin da kaga ya zauna lafiya a rayuwa kai saboda muna faɗar gaskiya a cikin garin nan yasa za a zo a samu a gaba to alƙur'an ni ma za zama tattiri daga yau zan ajja malintata zan anje a gefe yau in dai za ka faɗa gaskiya a cikin garin nan kai ne banza kai ne sha